Duga kuma wace dare mai kuwa sabon gari ya buga tare shi ba kuma sa mai riba yamin da sa da haka dana wanda Allah tambuwar ya zo rabban ya samu kai la ilaha illallah ba da sai da kai ba da alanka la Allah kadara mai tsoron ya faɗi ba shi wani takadara la ilaha illallah muhammadur rasulullah wai bi kaina ana mai kiba nabi wa wannan kai kadara wannan musafin gaishe ka abin yaro mai kosa ba wa wannan kai na ce maka abin wallahi shi ka fara cikin bola ya sa daga fasa ko bai tsoro ba gashi na fara ta samu la ilaha illallah kai abin وزوري هو باش من التعاون لا اله الا الله نعم uku wai Allah sakani kadara kadar bunga ya abin ma wannan kai yaro bai sama ba wa dika huta abin la ilaha illallah ba sai kai ba sai ana kadara kadar bunza la ilaha illallah ba sai kai ba ba alaka ba sai kai ba ala kadara kadar bunza لا إله إلا الله يا أمين يا جيسي أدوري أمين ولو منكي الله كامل وعربا وين كينا يا تنبول زولي ولو منكي وين كينا لا إله إلا الله وعمل لك كبير يا جيسي يا أمين يا جيسي أدوري أمين ولو منكا وزولي فادي باشي فادي أمين وين يمتي بيو وين كينا كي كدرا سوراكو متي نبو يهودو tambaye shi idan ba ka yi wani ka huta ka huta wani ya yi na wani ka huta ya ubanka wani ka huta ka wani na sama don ba ka yi yawa ka wani ka huta na kuma uba wani ka huta ya ki faduwa subhanallah wai Allah ba shi minti daya idan ba zai iya ba ba ka sa wuce ba shi minti daya idan ba zai iya ba shi minti daya 1 minute idan ba zai iya ba ba ka sa wuce wala hawla wala quwwata yawa ba shi minti daya idan ba zai iya ba ba ka sa wuce wala hawla wala quwwata lokaci ruwan wannan kai subhanallah yaro bai saba ba da tantar banza ruwan wannan kai yaro bai saba ba yaki sai an daure wallahi ba zai iya ba a bada kisa ruwan wannan kai subhanallah a bada kisa ta wannan kai hausa ba gamso wai Allah gashi nan tambuwar zai ba shi wani naira 25,000 sharuwa yawa sai kuma ba shi ka tara kudi naira 50,000 ya sharuwa ya ce gashi ne haka ne yawa naira 50,000 ya sharuwa ta godiya sakataren kungiya ta kasa kenan
baka zo jami'a ba mun da ki sarautar kudawa mun ba wa dan mage ba zai iya ba la ilaha mun da ki sarautar kudawa mun ba wa autar kudawa ba zai iya ba mun da ki sarautar kudawa mun ba wa shaba ba zai iya ba Allah gyara Allah ga kudawa nan ba mu san yadda za a yi ba ba mu san abin da za a yi gobe ba bari mu zo ka iya ko ba za ka iya ba la ilaha illallah kudu ba mu zan yaƙi yanzu sun kare wala hawla wala quwwata sai dai wani rana masu tasowa wannan kai kashe ka kai da murabala kai la ilaha illallah tafiya ba hazo kai tafiya ba hazo ga alhaji ali mai zinare zaune wala hawla wala quwwata sannan ga baban yara zaune sannan ga mai unguwar sabon gari zaune mai tsohon mai faɗi ba shi gwaninta la ilaha illallah da kake tuna muhammad tafiya wai ha an yi minti daya mai tafiya bai ɗaura jaka ba ko ya ɗaura jakarsa ko ka wani ko ya wani ko ya ruga a guje idan ba ka iyawa muhammad tafiya ga ya mana ɗauke kayan mu dan fatan kwa la ilaha illallah wani ni kaina za a yi ko za a yi ba muhammad tafiya wannan sana ga guguwa na dan gura uba ga guguwa na bawa tafiya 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 na za ta dauka yanzu ta dauka na gura uba yanzu ta dauka na wannan kai bawa tafiya na tafiya ya shigo na wannan kai bari ka dawo da wannan ne ko kuma ka da ruwa لا إله إلا الله ويا ولد الشيخ ويا ولد لا إله إلا الله يا أبو شيء لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله يا موسى Sale. Sale. Sai kai na da yarima yanzu a dawo da kayan nan Musa ashan ya mutu wallahi la ilaha illallah mutuwa ta cumar ruwa wannan ke yarama haka nake so a saurara dan kasa da shagon dogon auta dan kasa da shagon dogon auta wannan kasa shagon dogon auta yaƙi sai da rubuta shagon dogon auta wallahi wane dan kasa ruwa wannan kai kashe ka dan kasa ruwa wannan sai sarauta bata taba ci ba bata taba yin yarima ba wala hawla wala quwwata laban da sa ranarta tun ana ramadan garba sai dai ba hakan sanin kurna kanawa ko ku ba sarauta shekarar bana ba mu sani ba ko za ku yi yarima ko ba za ku yi ba la ilaha illallah ga shagon dogon nan ya taka dan jihar Kano da dan Nasarawa state Lamunga da fage local government na sani su masu la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah yanzu za a yi daɗin zaman ganin yarima ba mu sani ba ko shekarar bana kana wasu samu yarima amma su da ragwamma da sun ce sun koma plateau wallahi sun tafi Nasarawa sun tafi Lamunga Allah gyara ga dan wannan tsakanin mu kuɗe wallahi da gurbana wai ni kaina gaban gaban sakataren kungiya na kasa wallahi mai girma tambuwan ga shiga rakiyar aminu goje kuma ga kwakwasi ya zaune ga alhaji ali mai zinare la ilaha illallah ga mai
sabon gari zaune mai tsoron ya faɗi ba shi gwaninta kuma a gaida baban yara ga maza sun taru kafin a ce gobe wallahi solar ɗan giwa ta kama madara mai kama da nono ya yi mana ƙarƙashin mai girma gwamnan jihar Kano injiniya Abu Kabir Yusuf subhanallahi ana da kibarani minti 3 hutu minti 1 ga damban nan tsakanin kudu dawa Allah gyara kuma ya muku naku ko shekarar bana kulasa ko ya rima ku yi la ilaha illallah rabon da kudawa su wani kofi tun sha'aban da ya ci wannan kofi shi ma kofa na la ilaha illallah muhammadin rasulullahi yara su 45 wannan bayan ɗin ne kawai rage duk wanda ya guma su ya kai barne wanda ya yi rima zai sarki subhanallahi sun yi mutu biyu hankali ba zai faɗi ba musa a dawo ciki yau dawo musa ne an samu ruwan koyi la ilaha illallah an samu la ilaha illallah dogon zai faɗi wayo Allah dogon Allah gyara dogon hankali ya tashi shi dogon ya buga hatiminsa ya ce yaro ka yi yin riba ni ne sarki na wannan kai inda ya kari yin riba ni ne sarki ga kujerata ga taka in na ci in san maka in na baka magani in ba shi magani nasarawa ba kude la ilaha illallah turmi shi da za a yi idan aka yi turmi shi da bata faɗi ba sai a koma boy wallahi mai girma Aminu Boji ya ce daga naira 1 zuwa miliyan 10 ya ce inda ya zo dambe ya ga dambe aka buga ya ce ko na wanne wallahi suka yi rasa yana jin daɗi don ba a zuwa da kuɗi lahira wala haula wala quwwata kuma wallahi gaya maka Aminu wallahi da arziki ake haihuwarsa duk wanda ka haifa da arzikinsa ka haife shi komai na duniya dan a faɗa na lahira sai mun zo la ilaha illallah ina da kuɗi amma ba su mun amfani ni ban ci ba ban taimaki wani ba ban taimaka wani ba baya yi la ilaha illallah wani na ingila ya ɗauki nauyin kulub zai ba da biliyan 500 biliyan 1 biliyan 2 saboda kulub ɗinsa amma kai wasan ka na ƙasa ka kasa taimakawa sai dai muna hici kai muna hici yau kai muna hici gobe kai muna hici jibi kullum kokarin kake yi abin ya dakale ko ƙarya kake yi ƙungiyar tabbata ƙasa ta tsaye da gaba in ka giya akwai hukumar wasanni can za mu kai ka da kunne wala haula wala quwwata illa billah lazim ya mutu kuma kula uban da kai kana fanda ana da kiba da mu la ilaha illallah sadiki wa dama ya addu'a ya saki addu'a la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam wai Allah wai ni kaina ana da kiba da mu wai Allah subhanallah wai Allah la ilaha illallah kai shagwabari musa suka ce sa'adi kiwon nama malamin kudawa ya tashi daga madar rasulullahi wai ni kaina ana da kiba ne wallahi da ka ga rawai wallahi sai Allah ya yarda kadara ya hadi rawan wannan kai da dogon dogo kai da rima dogon dogo ne sarki ya tafi inda zaka je kafarsa kafarka rawan wannan kai ya saka da mutan lamunga rawan wannan kai yake sai an daura da mutan la ilaha illallah wannan kai
kuɗi an ba shi takobi wala haula wala quwwata gashi na an naɗa shi an ba shi takobi na yarima yawa mahabo na dan banda ba mai unguwar sabon gari wakilin mai martaba sarkin Kano Muhammadu Sunusi na biyu la ilaha illallah so mun tabi ne ga wala haula wala quwwata yanzu za mu ba wa tambuwal shi zai isa da sako na ba da kyauta shi ma tambuwal yana kallo da ta jami'a yi a kadan wala haula ya ce da kan kallon su da shugabannin su da security din su yake suna tafiya yadda suke son da ake so da sun fita da yanzu a hausa duk ya mutse gaskiya wannan abin ya yi sha'awa yanzu na yadda da jami'a ta amma ku dakata yanzu babu jami'a Lagos babu Usman Audio babu Grand Kano to a duk jami'o'i ne amma akwai babba akwai kano so Kano wannan abin ya yi kuma ina so idan kallo ku gane cewa to abin da muke yi don wannan al'ada ce ta ɗaukaka kuma ya kamata ku fahimci da mu ma shugabanni da su yaran da muka yi kuma mai gidan nan da kokari ne shiga an yi haka yanzu waɗannan yaran wannan yaron da ya na biyu Sokoto yake naira 1000 nika ba shi kudin abinci yau ga shi ya zama basarake ga kudi wajen 100 za a ba shi a ga wannan ci gaba so ya kamata ku gane muna kokari ku babbacin in mun yi kure a gyara muna babu wanda ya wuce kure ina na biyu za a fara chairman na Najeriya gaba ɗaya na ƙungiyar dambe Alhaji Aminu Goje daga jihar Lagos ɗan Zamfara ne ya zo wannan karama wannan yara da kuma abin da zai ruwa gobe don haka wannan kuɗi naira 100 ne ka ba Galaduman Yarima kada ka damu abinda Allah ya yi ka ji ku 40 kuka fara to yau ga ka kai ne da wannan ɗaukaka ce da kada rawani ka zama sarki don haka ɗaukaka ce ba abin kuka ba ne Allah ba shi kure dole ne guda zai ci na biyu ya samu kudu wanda ya ɗaya shi ne Yarima wanda shi ne mataimakin duk wanda Allah ya ba nasara gobe ga kudi the sum of 200,000 a baka Yarima har da takobi to Allah ya tsari don haka abinda za a yi gobe haka ya kamata a yi kofi irin na wannan kun burge ni wallahi an yi shi cikin tsari ban ga wanda ya kaɗo ruwa ba ban ga wanda ya ɓaci wani ba ban ga wanda ya to sama ba wannan maturity ne ni ban taɓa yabon kanawa ba sai yau kun yi ƙoƙari ƙwarai kuma ɗali cikai ma ta yi ƙoƙari amma dai maganar tambe wallahi su fito haka da ni nan firamare ne kuma ina son inda ya ci kowa akwai dambe wanda an ka azama president Bola Ahmed Tinubu mota gwamnan jihar Sokoto mota a Dr. Aliyu Magataka da sanata mota za a ci naira miliyan 70 ga wannan dambe kuma duk wanda ya samu dama muna gayyata saura na biyu ba an ba shi kyauta an ba na daya an ba na biyu to a saurara kun san wanda mai aka san da kuma dan Galadiman Yarima yanzu sai magana ko wannan da Yarima da dan Galadima kowa a ba shi 50,000 ba ta fara Allah nawa wannan kai ni saura tambuwan nawa wannan sakatare kenan kun san da ma ni mai kuɗi ne ni mai kuɗi ne don haka ni ma na ba kowa 50,000 nawa wannan kai Allah ya sai Allah a kafa za a yi hoto na family kuma za a yi hoto wannan tarihi ne wannan tarihi ne za a yi hoto wala haula wala quwwata za a yi hoto haka ne
ladies and gentlemen, is here today in one of the best memorable occasions in honor of this young two lads who fight for Yarima and Galadima. These are two young little, one from Nasarawa State and the other one from Gaskiya. Wace daga Lagos ta kusa kwato da ya kwana ɗaya wato ya jihar Kano don ya ga wannan bikin Allah ya samu samu irin su guda miliyan ɗaya da ta samun ci uwar munafikai. Gaskiya ne. Alhaji baban yara Jamus ne shi ba arewa daga jihar Sokoto, duk wanda ke dambe mai zuwa jihar Sokoto ya san shi Allah ya sa yana son wannan sana'a da wannan al'ada kamar yadda mu ma mun ka saka mu cikin ta, don haka shi ma ya ce Allah ya taimake ka ga naira 50,000 ya ce kai ga 50,000 kai ma ga 50,000 to wannan ya yi wannan kai sai haka ne kuma gobe laila idan kuna son mota a ci mota to ku burge a burge mu dogon from Kebbi State da kuma babu yan sanda from Plateau Jos amma ba ruwa bi abokin tomorrow for the final battle of in the whole of his eminence Alhaji Sanusi Kasaka, the area of Kano. Bala mu yi voting in an orderly manner. Duniya mu tana kallon dambe ba na Dalitu bane, ba na Tambol bane, ba na Kano bane, ba kasa na Bahaushe bane. Ya zan na duniya. So yadda aka yi wannan yau muna gobe muna fata a yi haka. Wanda duk Allah ya ba shi ya ba. Malikal mulka tutul mulka wa Allahu akbar. Najeriya la ilaha illallah muhammadur rasulullah kamera iyaka dambe Musa ga wannan gadon wannan tun Allah barago wala hawla wala quwwata yanzu da Allah ga dambe tsakanin gurba da Jamus Musa wa wannan kai hankali dan Najeriya la ilaha illallah kalwa ta san inda ta san kalwa ciya Musa ka san mushe wancan go ya kara karfi na rasa da girman Allah ya kara karfi yau wannan kai mutu hutu mutu daya sai bibi za a yi la ilaha illallah Musa ana da kima ne da kan shagon jango yau wannan kai da na zaɓi da Amir Saburi ka zauna da kare mutane Amir Saburi ka zauna za a kare da bayan ka Saburi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kurba da sun yi shiru yau wannan kai Musa an yi mutu daya da sakon 20 wannan aure wala quwwata illa billahi azim Musa ya ga shagon jango ya dauko bar na farko amma na ga yanzu an na ga silaka ya takure shi Musa amma ba da ban gasa ne da fa yanzu an samu koya kan silaka da silaka an tafi kenan na da Allah wala Allah silaka bu yake da ba la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Musa ka ba shi wala hawla wala quwwata illa billahi azim Musa wani barori la ilaha illallah shagon jango yayin kujerar so 15 non wannan kai wai Allah na da Allah silaka shekarar bana gida sai yayi tashe na da girman Allah silaka ba hagon dan Najeriya na da girman Allah da ya kaba shi da ya kujera ya ruga gabas a kushe na da Allah sai ka tallahi non wannan kai wala na da Allah shikenan kuma shi silaka wallahi shi ma wallahi arabe sai dai a taya shi da addu'a ta buyin juri shi ma wallahi kirmi daya sai ya tafi idan dai baka iyawa to ka koma fari baki ja ta fiye maka alheri wallahi tunda baka iyawa na gaya maka subhanallahi wai bi kaina wala hawla wala quwwata ga dabban nan an taka turmi na biyu
tsakanin wala hawla wala quwwata tsakanin shagon jango da sulaka ba hagon dan Najeriya a jami'ar Dambe. Na ce maka matsalaci baya suna kuma matsalaci baya sarki. La ilaha illallah, ba a gwani biyu, wallahi sarki ɗaya ake yi. In dai jarumi ya zo an gare, babu kowa ya koma baya. Idan ba su iyawa sa musu kiɗan Rabson ya je ya jaro wasa yadda yake so. Subhanallahi, ya daga hannu ya ce ba kowa, ya daga hannu ya ƙara cewa ba kowa, ya duba gabas ya ce ba kowa, ya koma kudu ya ce ba kowa. Wala hawla wala quwwata, shine nake gaya maka. Sai ga mai tambura daga nan kuma Allah ya baka fasaha waka, kai kuma ka mai waka, ka saka mai daya, ka sake masa biyu, ka sake masa uku, kai masa hudu, har ka ta Jafaru Kura kai 12. Subhanallahi, yanzu dai Sangom ya ci waka daya, idan ya buge ya ce ba kowa, to za ka ma waka ta biyu. Idan ya sake buge ya saka cewa ba kowa, duk sun shiga riga. Na da Allah za ka masa waka ta uku. Idan ya kara cewa ba kowa, za ka ma waka ta hudu. Idan ya kai shi 12, to ya kai shi ko bana, ya kai shekarar bana. Dole dan bai tsara mar, sai mu dinga yin hotuna. Yan dun masu duka suna cewa ka yafe mana. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi. Haka dan duniya take. Duniya babu gwani, aikin banza ne. Wallahi babu jarumi, aikin banza ne. Kai gwani, ni gwani, na uban da kai sulaka ba hagon dan Najeriya. Mai tsoron ya faɗi ba shi gwaninta. Wala hawla wala quwwata. Kai shagon dago, na uban da kai. Saka ne ka saka karan duruwa. La ilaha illallah. Ka saka shagon dago. Wai idan ba hidiro, ƙarya ne. Wai idan ba hidiro, wani bai ruga ba. Wallahi ƙarya ne. Subhanallahi. Wai idan ba hidiro, wani bai ruga ba. Wallahi ƙarya ne. Na uban da kai. In saka faɗi ka faɗi. Shago ya faɗi. Dan Dudawa ya faɗi. Mamman ya faɗi. Jafar ya faɗi. Dan Kwalla ya faɗi. Dan Umar ya faɗi. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi. Kai sulaka. Na uban da kai. Wace gudu gaban sarkinsa. Yana gudu. Kisa a kan gudu ba kisa ne. La ilaha illallah. Wala san kun yi turmi mutu biyu. Saura mutu daya. Kai sulaka. Waiha yana neman arewa. Arewa sai mai sallah. Yana neman arewa. Na uban da kai. Wai Allah. Na da Allah sulaka. Yana neman arewa. Sauran ku rabin mutu. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Subhanallahi. Wai na gaya maka. Dan ban ya fi karfinka. Wallahi ba za ka iya ba. La ilaha illa lokaci ya shagon ba hagon dusa. Ko ma gida ka koma noma. La ilaha illallah. Lokaci ya barka. Ko ma gida ka koma noma. Ana wawa. An zo arewa. An ce ba kowa. Ramadan na kallo. An zo arewa. An ce ba kowa. Shagon ba hagon Musa na kallo. An zo arewa. An ce ba kowa. Dan fushi da me. Wai dogon ba hagon Zayyani ya cika shekara 20 yin. Aya horar kwana biyu. La ilaha. Ni wallahi. Musa. Dan zagargana mai dambe ya ce ba yau za a yi buro uba. Na da Allah ya hudu ba baya bai ga Sangom dan mutan kawo ji ba. Ya ce yau fa za a yi buro uba. Na da Allah za a yi buro uba. Na da Allah dogon ba hagon Zayyanu. Sai dai baka yi hankali. Yau fa na da Allah an samu hausu. Buro uban nan kai. Wai. Musa. Wallahi na ga ni da Allah. Musa gwanshin ni barin da Musa barin je ba da kudi na kafin ai wannan damban na lale gaskiya Musa mun yi fada Allah mun yi fada na lale da Allah mun yi fada ka sa abin da za ka min ɗaya ne zauna ka kujerar nan in mun gama in na gama abin da zan yi sai ka ɗauko sai ka taso Allah Rabson ina son an ce maza sun shiga riga ina son ka ɗauko mini wani guda ɗaya wanda ya shiga riga ga maza an tara amma kuma wai gashi yaro kuma warinsu ne amma na ga ya shiga riga in ga za su kama shi kai ba ka za ka waƙar nan ba mu bane ka kare ka ba ko ka rotse to rige Rabson Dambe
idan muka girbe ki sai mu ce kuma ina wani in ya so ko babban ne zai taho ma ya zo yau ba ne mu kare da shi yanzu ai daga cika baki tun da bai karɓi guda bai karɓi gida bi ba yawa ɗaki bi ba rau ba la ilaha illallah musa da Allah wai na ce wai dan zaki wada ka da kalo wai na wani bai yana ta ga yaba ki balero ba wal sarki na fada ma da lokacin gaji ya kama ba da wa yangane ka kwanta gaba na zaki sai da uwa bari da bawa kuma za ka yi imani wai Allah inda wancan ne kafin a wani sai da ka raba mura uban nan kai la ilaha illallah subhanallahi wai ni kai inda wancan ne wallahi inda kura ne na da Allah da yanzu ya ta kai da pitches na da Allah inda wancan ne da yanzu ya ta kai da pitches wallahi sai dai a rufe kayan banza mura uban nan kai haba dogon bagon zayyano na da Allah ka ci tuwo ka boshi ka yi kiba da yawa wallahi ba ka iyawa hura uban nan kai waya yi turmi daya a yi duro ba ta faɗi ba hura uban nan ƙarya ne hura uban mutan kawo ci waya yi duro wani bai ruga a kusa ba dan mutan kawo ci ƙarya ne hura uban nan kai kai bagon zayyano ka yi nauyi ka ci kurba ta yi yawa hura uban nan kai kana bugu kana mantawa ba tsoron ya faɗi ba shi gwaninta la ilaha illallah muhammadin rasulullahi wai Allah kama baban zayyano hura uban nan kai ba tsoron ya faɗi babu dan da Allah in da kana zaune a taba ka ba za ka yi kisa ba in dai kana zaune a naushe ka wallahi ba za ka yi kisa ba in ji ramadan da bai faɗi ba wallahi bai faɗi ba hura uban nan kai ba zaune a taba shi ba ya kisa la ilaha illallah ba zaune ya taba shi ba ya kisa da duniya wai Allah ko ta lalace na da Allah ko ni baya bari a je hutu ko ka ruga a guje ko ka fadi la ilaha illallah ko ni baya bari ka je hutu inda ya ka je hutu to ko ta lalace hura uban nan kai subhanallah gaishe ka bai mutan kawoji da gumi ka zuwa da garbi nauyi ba gon mai doki ka ci da shi ka ci da doki sa dan mutan kawoji nauyi salka dan kaka yaro ci kawo banka ya kama idan yaron zai iya ya dauka idan ba zai iya ba wallahi ko mutuwa ta san nauyi ita kashe ba ta dauka ba dan bura uban nan kai la ila aiki ana san yayi aiki ana san yayi dan Allah aiki ana san yayi ko ka da bakin gilas dan mun la ila ko ka da bakin gilas ban ya ba la sha ba aiki la no wannan kai subhanallah wala hawla wala quwwata aiki ana san yayi ba wala hawla wala quwwata la ilaha illallah muhammadur rasulullah ka ce kuma ba za ka yi ba kana hanyar bata ga shagon dan matura da kansa ya ce wa shagon ya ce kai dan mura uba kaga wani tura ne aka yi ya ga ya ki turuwa dan mura uba tun daga sabbe ya sare na da Allah tun daga sabbe Musa ai tun da aka ma wannan tokarar ya ji cewa wata katanga ce gaban shi Musa za a yi kisan kai a can Allah na da Allah wayo Allah Musa na da Allah kada ya shiga makata ya shiga makata kai shege ya bura wannan kai ya da Allah kada ya shiga makata ya da Allah kada ya shiga makata bura wannan kai kada ya shiga makata wa ce kawa wa ya kama ka wa ce kai la ilaha illallah wa Allah kada wa duka huta la ki sai wannan banza wannan kai la ilaha illallah kada da wannan hori la ilaha illallah shi kada ba sai kai ba da haranka yaki sai an daure shinkafa a cikin bola wannan hana wannan wata wai Allah kada waje da mamarka wallahi kan bai shi ya hawa abinda ba zai iya ba yau ban da kai ya fa gaci na zira Allah ba hagu umar ya gaci wallahi tallahi ba hagu umar ya gaci na zira Allah ba hagu umar ya gaci yau ban da kai wallahi ba hagu umar ya sa na ya bari
subhanallahi da wasu ciki da kai kokari rawa da kai la ilaha illallah ya ji sai an daura kadara rawa da kai wai Allah da koro ta kashe ka wani hannu ya kashe ka wala hawla wala quwwata da ce koro ta kashe ka ko wani hannu ya kashe ka rawa da kai ya ruka da buɗe ba da wasu ba ko da wasu da buɗe ba ta ruka rawa da kai dana ya ruka wuce ruka da buɗe la ilaha illallah shake ba gobe wai Allah na ga Allah gudu mana yau balle na kudawa rawa wannan kai la ilaha illallah ya rike shi rike ga kadara haje hutu rike kai da kadara rawa wannan kai la ilaha illallah wai Allah ya sake ya gudu shaba ake la shaba ake la rawa wannan kai subhanallah wala hawla wala quwwata aikin Allah sai bai ba wala hawla wala quwwata la ilaha illallah muhammadur rasulullah shagon jango kashi da bakalaka Muhammad dan Najeriya la ilaha illallah muhammadur rasulullah kamera ila kadambe Musa ga wannan tun Allah rago wala hawla wala quwwata yanzu da Allah ka tabbata tsakanin gurba da Jamus Musa wannan kai hankali dan Najeriya la ilaha illallah kalwa ta san inda ta san kalwa ciya Musa ka san mushe wajen go ya kara karfi muna rasa da girman Allah ya kara karfi wannan kai minti uku hutu minti daya sai bibi zai la ilaha illallah Musa Allah ba shi ba da kana shagon jango wannan kai dole sai zamu da abin sabu da wannan da mutane biyu abin sabu ka zauna sai kare da bayan ka saburi la ilaha illallah muhammadur rasulullah kurba da sun yi shiru wannan kai Musa an yi minti daya da sakon 20 wallahi wala quwwata illa billahi azim Musa to na ga shagon jango ya dauko na farko amma na ga ya nutsu an na ga silaka ya takure shi Musa amma ba da ban gasa ne da fa yanzu an samu koya kan silaka silaka an tafi kenan na da Allah wala ala silaka buhu kenan ba la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Musa ka ba shi wala hawla wala quwwata illa billahi lazim Musa kuri barori la ilaha illallah sabo jango yayin kujerar so 15 wannan kai wai Allah na da Allah silaka shekarar da dakika sai yayi tashe na da girman Allah silaka ba hagon dan Najeriya na da girman Allah da ya kaba shi da ya kujera ya ruga gabas a kuce na da Allah sai ka layi wannan kai wala na da Allah shikenan kuma shi silaka wallahi shi ma wallahi arewa sai dai a taya shi da addu'a ta buyin juri shi ma wallahi kirmi daya sai ya tafi idan dai baka iyawa to ka koma fari baki ja ta fiye maka alheri wallahi tunda baka iyawa na gaya maka subhanallahi wai bi kaina wala hawla wala quwwata ga dan nan an taka turmi na biyu tsakanin wala hawla wala quwwata tsakanin shagon jango da silaka ba hagon dan Najeriya a jami'ar Dambe na ce maka matsalaci baya suna kuma matsalaci baya sarki la ilaha illallah ba a gwani biyu wallahi sarki ɗaya ake yi inda ya jarumi ya zo an gare babu kowa ya koma baya idan ba su iyawa sa musu kiɗa ramson ya je ya jaro wasa yadda yake so subhanallahi ya daga hannu ya ce ba kowa ya daga hannu ya kara cewa ba kowa ya duba gabas ya ce ba kowa ya koma kudu ya ce ba kowa wala hawla wala quwwata shine nake gaya maka sai ga mai tambuna daga nan kuma Allah ya baka fasaha waka kai kuma ka mai waka ka saka mai daya ka sake masa biyu ka sake masa uku kai masa hudu har ka ta Jafaru Kura kai 12 subhanallahi yanzu dai Sangom ya ci waka daya idan ya buge ya ce ba kowa to zaka ma waka ta biyu idan ya sake buge ya saka cewa ba kowa duk sun shiga riga na da Allah zaka masa waka ta uku idan ya kara cewa ba kowa zaka ma waka ta hudu idan ya kai shi 12 to ya kai shi ko bana ya kai shekara bana dole dan bai tsara mar sai mu dinga yin hotuna ɗan dun masu duka suna cewa ka yafe mana la ilaha illallah muhammadur rasulullahi haka dan duniya take duniya babu gwani aikin banza ne wallahi babu jarumi aikin banza ne
ne kai gwani ni gwani bura uban da kai suna kama hagon dan Najeriya mai tsoron ya faɗi ba shi gwaninta wala hawla wala quwwata kai shagon dago bura uban da kai saka ne ka saka karan duruwa la ilaha illallah ka saka shagon dago wai idan ba hidiro ƙarya ne wai idan ba hidiro wani bai ruga ba wallahi ƙarya ne subhanallahi wai idan ba hidiro wani bai ruga ba wallahi ƙarya ne bura uban da kai in saka faɗi ka faɗi shago ya faɗi dan dudawa ya faɗi mamman ya faɗi jafar ya faɗi dan kwalla ya faɗi dan umar ya faɗi la ilaha illallah muhammadu rasulullahi kai sanaka bura uban da kai wace gudu gaban sarkin sa yana gudu kisa a kan gudu ba kisa ne la ilaha illallah wala san kun yi tumi mutu biyu saura mutu daya kai sanaka waiha yana neman arewa arewa sai mai sallah yana neman arewa bura uban da kai wai Allah da Allah sanaka yana neman arewa sauran ku rabin minti wala hawla wala quwwata illa billahi alazim subhanallahi wai na gaya maka dan ban ya fi karfinka wallahi ba za ka iya ba la ilaha illa lokaci ya shagon ba hakan Musa ko ma gida ka koma noma la ilaha illallah lokaci ya barka ko ma gida ka koma noma ana wawa an zo arewa an ce ba kowa Ramadan na kallo an zo arewa an ce ba kowa shagon ba hakan Musa na kallo an zo arewa an ce ba kowa dan fici da me wai dogon ba hakan zayyani ya cika shekara 20 yin aya hora da kwana biyu la ilaha ni wallahi Musa dan zagargana mai dabbe ya ce ba yau za a yi bura uba na da Allah ya hudu ba baya bai ga san gwamnan mutan kawo ji ba ya ce yau fa za a yi bura uba na da Allah za a yi bura uba na da Allah dogon ba hakan zayyani sai dai fa kai hankali yau fa na da Allah an samu fauzu bura uban nan kai wai Musa wallahi na ga ni da Allah Musa ni barin da Musa barin je ba da kudi na kafin ai wannan damban na rale gaskiya Musa mun yi fada Allah mun yi fada na rale da Allah mun yi fada ka sa abin da zaka min dare zauna ka kujerar nan in mun gama in na gama abin da zan yi sai ka dauko sai ka taso ayo Allah Robson ina son an ce maza sun shiga riga ina son ka dauko min wani guda ɗaya wanda ya shiga riga ga maza an tara amma kuma wai gashi yaro kuma warin su ne amma na ga ya shiga riga in ga za su kama shi kai ba kai za ka waƙar nan ba mu bane kakare ke ba ko ka rotse to rige Robson idan maka girben gi sai mu ce kuma ina wani in ya so ko babban ne zai taho ma ya zo yau da bari ne mu kare da shi yanzu ai zaka cika baki tunda bai karbi guda ba bai gida bi ba yawa daki bi ba rawa ba la ilaha illallah Musa da Allah wai na ce wai dan zaki wada ka da kalo kuma na wannan bai yana ta da yawa ki kale ba wal sarki na fada ma da lokacin gaji ya kama da wa ne ka kwanta gaba na yaki sai da uwa bari da
zayyanu tsoro yake ji na gina kafa dan ba hagon zayyanu da kafa na wannan kai na hanci na wanda bai wani ba na wannan kai na ba hagon zayyanu da kafa na san wallahi kafan nan da Allah ya fa mutu kuma za ka yi imani wai Allah inda wancan ne kafin ma wanda sai da ka tsara ba na wannan kai la ilaha illallah subhanallah wai ni kai inda wancan ne wallahi inda kura ne na da Allah da yanzu ya ta kai da pitches na da Allah inda wancan ne da yanzu ya ta kai da pitches wallahi sai dai a rubuta kayan banza rau wannan kai haba dogon bagon zayyanu na da Allah ka ci tuwo ka koshi ka yi kiba da yawa wallahi ba ka iyawa rau wannan kai waya yi turmi da a yi duro ba ta faɗi ba rau wannan ƙarya ne rau dan mutan kawo ci waya yi duro wani bai ruga a kusa ba dan mutan kawo ci ƙarya ne rau wannan kai bagon zayyanu ka yi nauyi ka ci kurba ta yi yawa rau wannan kai kana gudu kana mantawa da tsoron ya faɗi ba shi gwaninta la ilaha illallah muhammadar rasulullah wai Allah kama bagon zayyanu rau wannan kai da tsoron ya faɗi babu da Allah inda kana zaune a taba ka ba za ka yi kisa ba inda kana zaune a naushe ka wallahi ba za ka yi kisa ba in ji ramadan da bai faɗi ba wallahi bai faɗi ba rau wannan kai da zaune a taba shi ba ya kisa la ilaha illallah ba zaune ya taba shi ba ya kisa da duniya wai Allah ko ta lalace na da Allah gwani baya bari a je hutu ko ka ruga a guje ko ka fadi la ilaha illallah gwani baya bari ka je hutu inda ya ka je hutu to ko ta lalace wura uban nan kai subhanallah gaishe ka bai mutan kawoji da kuma ka tsufa da karfi nauyi ba gon mai doki ka ci da shi ka ci da doki sa dan mutan kawoji nauyi salka dan kaka yaro ci kawo banka ya kama idan yaron zai iya ya dauka idan ba zai iya ba wallahi ko mutuwa ta san nauyi ita kashe ba ta dauka ba dan bura uban nan kai la ila aikin alasa yayi na da Allah aikin alasa yayi ko ka da bakin gilas dan mun la ila ko ka da bakin gilas ban ya bura na ce ba aikin la wannan kai subhanallah wala hawla wala quwwata aikin alasa yayi ba wala hawla wala quwwata la ilaha illallah muhammadur rasulullah ka ce kuma ba za ka yi ba kana hanyar bata ga shagon dan matura da kansa ya ce wa shagon ya ce kai dan mura uba kaga wani tura ne aka yi ya ga yaki turuwa dan mura uba tun daga san bai sare na nabi da Allah tun daga san da Musa ai tun da aka ma wannan tokarar ya ji cewa wata katanga ce gaban shi Musa za a yi kisan kai a can Allah na nabi da Allah wayo Allah Musa na nabi da Allah kada ya shiga makata kai shege ya bura wannan kai ya nabi da Allah kada ya shiga makata na nabi da Allah kada ya shiga makata bura wannan kai kada ya shiga makata wa ce kawa wa ya kama ka wa ya ce kai la ilaha illallah wa Allah kada wa duka huta la ki sai rawan banza wannan kai la ilaha illallah kada da wannan hori la ilaha illallah shi kada ba sai da kai ba da ranka ya ki sai an daure shinkafa a cikin bola wallahi fara wannan wata wai Allah kada waje da umarka wallahi kan ba shi ya hawa abin da ba zai iya ba yau ban da kai ya faga shi na ga Allah ba hago umar ya gaci wallahi tallahi ba hago umar ya gaci na ga Allah ba hago umar ya gaci yau ban da kai wallahi ba hago umar ya sana ya bari subhanallahi da wasu ciki da kai gogari yau ban da kai la ilaha illallah ya ki sai an daura kadara yau ban da kai wai Allah da koro ta kashe ka wani hannu ya kashe ka wala hawla wala quwwata da ce koro ta kashe ka ko wani hannu ya kashe ka yau ban da kai ya ruka da buɗe ba ta wasu ba gwamnan ta wasu da buɗe ba ta ruga da gudu dara yau ban da kai dana ya ruga da guje ruga da gudu dara la ilaha illallah shake ba gwamnan wai Allah na ga Allah gudu ma da yau balle na kudawa yau ban da kai la ilaha illallah ya rike shi rike ga kadara haje hutu rike kare kadara yau ban da kai la ilaha illallah
Allah ya ce kai ya gudu ya gudu an da karkata ka gani ya sallame shi ya sallame sanwan ya sallame shi Mama. suna aiki da wannan hankalin yawa kan su ce na yake na mulo kai kallo ayyuhan cikaya ayyuhan cikaya da kowa turmi na yau amma da shirin shirin la ilaha illallah da dangana na kai kuma da tsakanin wannan da shiga sanwa wannan muna gayawa dole ka sai ka tukurta wannan dole ka tukurta ayyuka sai an da kuma na kwakin wace dole muna yana muna ne su ga muna da kawo muna mai kwanne karshe a kan babu zo babu da ni wannan karshen zole aya ce ta yi kisa wai ko kuma an kursu an ci wannan Allah shi la ilaha illallah Allah an yi tuti sauran mutuna a can mutu sauran mutuna a kana al'umma da sama wannan an yi mutuna wannan sauran da kawaci da sarki na ruwan wani ya akaye kuma da barin na gidan bos kuma da barin katapolis hankalin direba kasu fiyari la ilaha illallah zahire ko basa na Allah da Allah yi ta da Allah da Allah yi na Allah la ilaha illallah sana aiki da wahala kasu da su bi cikin lamura tsakanin sango da shida autan mamma mashaki na ruwan a wannan damana sabata ce wallahi sai ka da jari al'ura sai ka da jari ta yana na ilaha illallah zai da kwakwasa abubuwan da ni da rani ci na karanta saurayen sakanni aura wallahi za ta tashi kilo saurayen sakanni al'ura mutu wani layi mutu wani ci Allah ka kawo wani musa ka shi na Allah ka kawo wani ma'ayyana ilanmu hajjama ma'ayyana zaraye ko alfasa mashaki a wani hannun wata alkamalla Allah kwaikwai yawa kwaikwai na duniya tana kallon ku kuna shirin kusan ta sha biyar sangon kwashewa wacce kallon wallahi bayi autan mamma na da hankalin shawa wani tuka ya tashi ya leka ya kewa ya kare kewawa na zai hakuwa na kawo tantan gudura na kawo da kaduwa autan mamma sannan aka sami yaran mamma shi ma sangon sun yi mutane na dabe sauran mutane alawa na yi ra'ayin lahu za a yi ne kwanafansa tsakana wa tamuma in za a yi fari wannan suna aiki na kawana hakan yi mera wa kansu tare yana yi suna wuro kai kallo wannan wani za a yi mamma ya yi kasa kasa an
wajen ba ɗan da ƙarƙala ɗan da ƙarƙala yau wai ɗan da ƙarƙala ka gani da wani ya sallame shi ya sallame sauwan ya sallame shi wanda ƙarƙala ya ci ƙasa wajen ba ɗan da ƙarƙala ɗan da ƙarƙala yau wai ɗan da ƙarƙala ka gani da wani ya sallame shi ya sallame sauwan ya sallame shi wanda ƙarƙala ya ci ƙasa autan mamma sangon autan mamma autan mamma sangon لا إله إلا الله زايد فرنسا فكان يتمنى إلا إبراهيم والله سنة الجيل وانا حتى يمنع فرنسا هنا يسنى كله وانا هو زايد سوال الوزارة يتقول لنا mamma ya yi ƙasa والله على وتايزي kan mamma تلميذ أنا